shan boko bibiya domin ku karuwa. Barkanmu da sake saduwa mata iyayen al'umma. A koda yaushe muna dubawa wasu irin matsaloli ko ci gaba mata ke samu. A yau za mu duba yadda mata suke lura da yaransu, women and child care. To, a matsayinki na uwa, ya za ki lura da hidimomin 'ya'yanki? Ya za ki tabbatar 'ya'yanki abin da suke bukata shi suka samu daga gare ki? Ya za ki gane idan yaro yana kukan rashin lafiya ko yana bukatan ki a wannan lokacin? A matsayinki na uwa ko a matsayinki wanda kike lura da wannan yaro, ya kamata a ce ko kina da tabbaci da sanin wannan al'amura. Domin kuwa yara daban suke da manya. Wani lokaci yadda suke bukatan mu ba za su nuna mana su kira suna ba, amma yanayi yakan nuna yadda idan ɗa yana bukatan ma'aifiyar shi ko yana bukatan a bashi taimako a wannan lokaci. To, kamar kullum dai a wannan fili namu na Moment with Bilki Sambo za mu tattauna da kuma shawarwari mu ga wasu irin gudunmowa iyaye suke bayarwa akan 'ya'yansu. Domin kuwa daga lokacin da yaro yake karami, idan uwa kina ba da muhimmanci da lura da al'amuran yaranki, za ki iya ko ganewa a lokacin da yaro yake cikin wani matsananci, balle a yanzu yanda al'umma da tarbiyya ya lalace. Ki kasance koyaushe kina lura da tafiye-tafiye na 'ya'yanki. Misali, ko makaranta kike kai yaro, ki san yadda yaro yake mu'amala da abokansa, ki san irin malaman da suke lura da su. Wani lokaci akwai makarantun da yaro yana karami ake fara lalata shi. To ta ya zaki ki sani idan wannan yaro ya samu matsala irin wannan? To za ki sani ne kuwa idan ya kasance tun yana yaro ya dawo abokinki. Yara suna bukatan lura, suna bukatan soyayya, suna bukatan nazari a lokacin da ya kamata. Akwai wani yaron da kuka ne kawai yana yawan yi, za ki tabbatar ba shi da lafiya ko kuwa yana bukatan wani taimako. Akwai wani shiru ne za ki gani ya zauna a shirance ba zai ce komai ba, to wannan yaro yawancin daga nan ake gane yana da matsala. Akwai kuma yaro da ko yanayin shi baya canjawa. 'Ya'ya mata sun fi hatsari wajen lura da su, domin kuwa wani lokaci dan abu kalilan sai ya tarwatsa maka yaro tun yana karami. Shi sa yake da amfani iyaye, especially wanda suke tafiya ayyuka, suke aiki, misalin ko suke tafiya office, muna barin yaran mu a hannun masu aiki, ko kuma wanda kawai a kai su da yake ajiye su a tafi wannan aiki. Duk da haka yanayin rayuwa ne ya zo, dole mata su fita su nemi yadda za su yi da rayuwa. To ko in haka ne, ya kamata ki tabbatar kina sa ido a wannan waje, domin wani lokacin za a iya yin abu a bayan idonki, daga baya yaro ya tashi yana fuskantar wannan abun har ƙarshen rayuwarsa. Sabida haka iyaye mata mu dinga lura, mu ba da muhimmanci da lura akan hidiman 'ya'yanmu. Mun riga mun bar tarbiyya da lura da yaranmu a hannun masu aiki, ko kuma a makaranta mu je mu jefar da su. To ko bisa haka shine yawancin yaranmu sukan tashi babu dafa a tare da su a kanmu, domin yaran da safe ba su ga mama ba su ga baba ba. Lokacin da iyayen suka dawo daga duk inda suka nufa, sai a samu waɗannan yara sun riga sun yi bacci. Da safe haka za a kuma yi, da gobe ma haka za a yi, jibi gata. To ko ya zai kasance yaran dai suna amfani da sunan iyayensu, amma when it comes to mamana, babana, ban san su ba. Sai wa na sani? Sai masu aiki. Daga masu aiki na fita na tafi makaranta. Su kaɗai waɗannan su ne abin da nake ɗauka a matsayin iyaye. To ko kun ga haka, ai waɗannan yaran za su tashi babu ɗafan iyayensu. A koda yaushe mu lura da yaranmu, mu lura da irin tarbiyyar da muke so su tashi da shi, mu ba su kyakkyawan kulawa. Mu lura da yanda yanzu fyaɗe yayi yawa a cikin al'ummanmu, wanda suke gida kake ga ba za su iya cutar da yaran ba, sai kiga sun kasance su ne masu cutar mana da 'ya'yanmu. To bisa wannan dalili ya kamata iyaye mu rinka kokari muna sanin halin da yaranmu suke ciki, da wanda suke wasa da su. Duk wannan ya kamata ya kasance abin luranmu. A daidai wannan lokaci zan tsaya, in Allah ya yarda sai mun haɗu a wani karo insha Allah.
Kar ku mance ku yi subscribing ɗinmu a YouTube channel ɗinmu. Bisalam. Sannan akwai a Facebook ga sunan zan faɗe shi ɗan'uwa. Moment with Bilki Sambo ku bibiya domin ku karuwa. Search Moment with Bilki Sambo on YouTube, Instagram and Facebook. Ku nemi Moment with Bilki Sambo a YouTube, Instagram da Facebook.